dole mu kamo ɓarawon kajin ko a mace ko a raye. ai yanzu abin da kawai za mu gaskiya ba zama ko ina ne duk ce za mu samu kawo wannan ɓarawo lalle ba zama haka. To ku jira ku ji umarni ne kaga dai ni sarki yaban izini in shugabance ku a wannan tafiya. To fa umarni ne zan ba ku ba ku gudu ba ta da baya ko a mace ko a raye sai mun kamo wannan ɓarawo. Din yanzu za mu tashi mu je lungu sako na garin nan in Allah ya so sai mun yi nasara sai mun kamo wannan ɓarawo kana ji ko kuma kai ma kana ji. ai a matsayin mu ma na mai aikata bai ma kamata a ce mun ta kare a wurin sha baya ba. Ai shi ne ko a mace ko a raye gaba da gaba sai mun kamo wannan ɓarawo. kamaci Kawai ku tashi. gaskiya na kawo su Allah ba sa kula da kayan su amma tun da mu a can duka samu na ga an gane amma ta da kawai wadai magani ba an kwana da Zo mu je yau Allah ya ina yake yau sai mun kama shi kai yau ina da dai ya faɗa na kai ina da dai ai ni kuma da nan gudu nan wajen to kun gane da kai shawara akwai dai inda a kira shi tunda ka san ba fulatani ne zai amsa dan fulani dan fulani dan fulani ba zan amsa ba in amsa ku kama ni kai ina